dinka yin dabo na salati a gwamnan yanzu na ɗaga amina ga madubina sada da kana a halinsa sahaba ka sanyo ai ba zan mantawa a kalamahina sada ne bashir madawa a fagen waƙi na ka sani ne da ce da masoya hana yan goro bashir madawa ina ta miƙo hannu ta mazan ko da mata ai ba za da barko ɗewa gaisuwar ban girma zai yau ga masoya ne bashir madawa bai rana ina ta gaida masoya da wakti gona akan tafiyar nan ba za mu warewa ba halin mutum jari ne da ni da masoya addu'ar ku ta kai ne inda mun yi zato ba a yanzu ma aka fara ba a yi komai ba ku yi min jagora ban gani ta zama ba silar ku ne aka sani karko bani da kaina gari na masoyi bai yi mun nisa ba bashir ina daddafa da ku na san matsayina ilahu ya bar mu maza mu warewa ba gaisuwar ban girma zai yau ga masoya ne bashir madawa bai rana ne bashir na madawa nake a garin madawa asalin ɗan Nijar ga wanda bai san can ba da sanna na fara ku kuke ranka ne gashi har a yaje ne inda ban je can ba goron masoya na ne ni nake wakewa da kaso da asoka ai ba za a haɗawa na kan kira ku da jigo akan lamarina matsayin ku gare ni da ba zai soya ba ilahu ya mini gata da wanda za su ji kaina mafi yawa sun sani ban kusan ko ɗaya ba gaisuwar ban girma zai yau ga masoya ne bashir madawa bai rana mu yau zama na amana hali jari ne to rage naka ni ko zan muku fata ga wanda ya kiyaye ku to ba zai dore ba da ina da yakini ne ko kuma gata ba biyan ku nake ba so ne ya haɗa mu kuna ta yake shi ga dukkanin baiwa ta gashi birni ya ƙauye ina da masoya na koyi muku shaida ba ku nuna mugunta a dukkanin